gaskiya boka, mijina ya gamo da muggan aljanu, ku taimaka min, na shiga uku. Sai na hallaka duniyar nan, ha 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 ha. Wato ba ƙaramin manyan aljanu bane akan wannan. Ai bakaken aljanu ne. Wa'annan masu ainihin ƙarfi. Ina faɗa maka fa bakaken aljanu ne. Dole sai mu haɗa da manya-manyan kayan aiki fa. Fita! Aka ce ka fita. Na ce ka fita! Malam ya ce ka fita. Sai na hallaka ku. Mutum lesi. Na shiga wayo Allah. Waya. Mutum lesi. Kisan kai kuke so ku yi? Ni fa taimakonsa kawai da ke so na yi fa, ba kashe shi zan yi ba. Kwal'u ba, lallai ba. Shi kenan mutum ba zai zo yi wasa da ku ba ko? Ka ji mu mutanen nan. Asabi bai. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye da zaran mun saki. Mun gode da subscribe.